Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro na daman bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin Instagram ƙasar Hausa, Facebook ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasar Hausa. Ko kuma mutum zai iya binciken mu akan website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. A labaran namu na yau za ku ji inda gobara ta yi sanadin mutuwar mata kuma tare da mijinta. Wata mummunar gobara ta yi sanadin ma'aurata guda biyu, inda gobarar ta tashi a cikin dare ta kuma hallaka mijin tare da matarsa. Mutanen unguwa da kuma dangi na wannan ma'aurata sun yi alhini sakamakon wannan gobara da ta yi sanadiyar mutuwar waɗannan ma'aurata har lahira. Kamar dai yadda labari ya iske mu cewa su dai wannan ma'aurata dukansu likitoci ne, ma'ana dukansu ma'aikatan asibiti ne, domin kuwa shi ne fannin da suka karanta. Kamar yadda mai sauraro ka iya gani, wannan hotuna su ne hotunan ma'auratan wanda gobarar ta yi sanadin mutuwarsu, wanda kuma dukansu likitoci ne a asibiti. Yan uwa da abokan arziki sun yi alhinin mutuwa na waɗannan ma'aurata, sun yi addu'a kuma Allah ya ji kansu, Allah ya kuma gafarta musu, ya kuma kyautata makwancinsu, ya sa aljanna ce makoma a gare su. Lokacin da wannan lamari ya faru, mutane sun yi ƙoƙarin ceto rayuwarsu, inda suka garzaya da su asibiti. Baya daga bisani likitoci suka tabbatar da mutuwansu, inda daga farko mijin ne ya fara mutuwa, ita ma matar washe gari ta ce ga garin kunan. To mu ma abin da za mu ce kenan, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya ba wa 'yan uwa da dangi haƙurin wannan rashi da ma al'umma baki ɗaya, domin an yi rashi na ma'aikatan lafiya wanda suke kula da al'umma. Da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan rahoto. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K+, ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake cewa Assalamu alaikum. Sai mun kasance tare da ku a wani shiri na daban.